Shahararren fitaccen mawaƙin nan wato Ado Isa Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah ɗan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ina roƙonka da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akai-akai masu inganci. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci masu kuma faɗakarwa. Idan ba ku manta ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi a baya a bidiyon mu da ya gabata mun bayyana muku za mu bayyana muku dalilin da yasa ya fitar da sabbin waƙoƙinsa a wannan shekara mai suna a wannan shekara ta 2022 mai albarka waɗanda waƙoƙin sun haɗa da War da kuma Cas. Idan ba ku manta ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi a baya-bayan nan ya fitar da sabuwar waƙarsa mai suna War wacce ta yi trending a social media kamar su irin su TikTok da Instagram kai da ma dai sauran social media baki ɗaya. Ba da jimawa ba wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya ƙara sakan wata sabuwar waƙar tasa mai suna Cas wadda hakan ya kawo cece-kuce a bakin al'umma wadda ake ganin wannan waƙar tasa da ya ƙara fitarwa ana ganin zai ɓata tarbiyya ne. Ku biyo mu domin jin yadda ake ta cece-kuce akan wannan waƙar tasa mai suna Cas wacce ya fitar bayan da ya fitar da waƙarsa mai suna War daga baya ya zo ya fitar da wannan shahararriyar waƙa har ake ta cece-kuce a kanta. Sai dai ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka kar ka manta ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwanka wannan tasha mai albarka ba ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryenmu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top TV, On Top Hausa TV domin jin labarai akan wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ado Isa Gwanja. Kada ka sha'afa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu akai-akai da zarar mun ɗora. Mu haɗu da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu domin jin yadda za a kawo cece-kucen da ake yi a kan waƙar sabuwar waƙar da wannan shahararren fitaccen mawaƙi wato Ado Isa Gwanja ya fitar mai suna Cas a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Sai anjima mun gode.